wannan sabon tsari ne da babban bankin Najeriya ya fito da shi wanda suke ce masa agent banking. Wato bankuna su sami agent wakilai. Su kansu ma sun kira shi wakili. Agent banking haka suke kiran kansa. Wato maimakon banki ya je wato kowace kwana ya gina branch sai aka sa mutane su yi hidimar da aka fi bukatarta daga wajen banki. A banki ya rinka ba su lada, kuma su ma mutane da ake musu wannan hidimar su rinka ba ma masu yin wannan hidimar lada. Saboda haka aiki ne a ujira ce, hidima ce ake wakala ce bi ajir da lada, tunda in ka wakilta mutum ya maka aiki in ya ce za ka biya shi wannan abin da ka biya shi lada ne a gare, wannan abin da ka biya shi haƙƙinsa ne, tunda ya tsare kansa ya zo ya zauna. In za ka biya kuɗin banki mota ka je bankin ka dawo ko abin hawa yanzu kamar yanda yau wani daga cikin abokaina yake gaya min irin wahalar da suke sha kafin a samu POS din nan. Suka ce in suka tashi biyan kuɗin makaranta na yara, kana da yara a makarantu daban-daban, kowace makaranta da nasu bankin, idan ka je sai ka yini a banki ɗaya kana kokarin ka yi transfer din kudin makaranta, saboda haka watakila sai ka yi wajen yini 3 kafin ka ce za ka biya kudin makaranta. To sai aka zo aka samu masu POS din sai su je kofar makaranta suna zaune da dan kiosk ɗinsu, ka zo ka yi si maka transfer ka biya su baka alamar takardar ka yi transfer din nan, ka shiga makaranta shikenan su baka receipt, sun cike su karba a baka tela su baka receipt. Kaga abin da za ka je ka zauna ka yi ni guda kana yin sa gashi an zo an maka wannan hidima. To yanzu wannan sai a ce bai halatta ya caji wani abu ba, in kai ne za ka yi da kanka duk lokacin da za ka kashe. To amma shi kaga ya zo ya zauna shi wannan POS din sai da ya biya ya karba da kuɗi wanda yake sanyawa, dole sai ya sai data da ɓata lokacinsa da ya zo ya yi, watakila ma sai da ɗan janareta wanda yake zai rinka yi. Duk wani abubuwa ne na hidima, kuma ma ai ga baki daya yanda takyifin nasa za ka tsaya ka duba a cikin shari'a. Takyifin nasa wannan ba canji ba ne. Kai idan ka je ka ce mai POS ya baka kuɗi, kuɗinka ne da ka ajiye a banki. Mutane sun ɗauka in ka ajiye kuɗi a banki wato ka ba su ajiya ne, saboda haka suna ɗaukan lada akan sun ajiye maka kuɗi ko kaɗan. In ka ajiye kuɗi a banki ka ba ma banki bashi ne, bashi ka ba mu banki, shi yasa suke kiran ka creditor kuma suke kiran kansu debtor. Saboda haka idan ka dama haka suke kamar yadda hadisin az-Zubair ne, Zubair ibn al-Awwam, idan mutane zai kawo masa ajiyar kuɗi sai ya ce ij'aluha qardan, ku sanya wannan kuɗin ya zama bashi, kar ku sanya shi ya zamanto amana, ku sanya shi ya zamanto bashi, juya su, amma ko shi kuke son kuɗin ku zan dawo maka da kuɗin ka 100%, inda shine ka'idar bashi. Saboda haka idan ka je da ATM ɗinka ba kuɗi ba canji kake yi ba, kana iqtida ne. Al-iqtida shine biyan bashi, kana neman a biya ka bashin da ka ajiye ne. Saboda haka idan aka biya ka bashin da ka ajiye kuma wajen biyan ka bashin aka yi maka wata hidima da kan cewa maimakon ka je can bankin da kuɗinka suke a je a baka gashi har kofar gidanka, kawai wani ya zo ko kuma ka tura wani ya je can bankin ko ka tura wani ya je ATM ya ciro kuɗi, sai kawai ka ba ma wani, sai mai POS yana zaune a wajen shi ya maka wannan hidimar ya ce amma sai ka biya ni, kuma ka ga inda wani zaka tura shi sai ka biya shi. To me yasa in ka tura wani abinda zaka biya shi ya halatta amma mai POS shi nasa bai halatta ba, bayan shi wakilin bankin ne, kamar bankin ne ya taso ya zo maka nan, domin shine a ma'anar wakil. Alwakil, ma'anar wakil shine yake yin abinda almuwakkil yake yi. To abinda bankin yake yi shine waɗannan masu POS suka zo suke yi. Na haka ma Central Bank ta kira su agent banking, agents ne. Saboda haka duk abubuwan da suke yi wakala ce, kuma wannan ba sama ba ne, fatoyi na malamai ya gabata, hatta majma al-fiqh al-islami sun yi fatawa akan wannan, kan cewa yayin da mutum zai je ya ce wato ya nemi banki ya juya kuɗi, ya yi transfer ɗin kuɗi daga account ɗinsa zuwa account ɗin wani, wannan ba bashi ba ne, ba canji ba ne.
wakala ce, hidima ce. Mutane suna ɗaukan cewar wannan hawalar da ake yi wato transfer juya bashi na bankuna da suke yanzu shine daidai juya bashin da yake cikin littafin fiqhu na hawala. Alhawala alfiqhiyya, hawala wadda take ta banki ta fiqhu daban take da hawalar banki a hawalar fiqhu wato in kana so ka fahimci wato hawala ta kunci kaso uku, da wanda yake an bashi, da wanda ya ci bashi, da mai bashin, da wanda za a juya bashin a kansa ya koma kansa. To ita hawala ta fiqihu shine wanda ya ci bashi sai ya ce ni ba zan biya ka ba, je ka wajen wani ina da kuɗi a wajensa shi ya biya ka. To kaga kai masa sauki. Almuhil shine yake juya bashin, amma a hawalar banki ba haka take ba. Almuhal wanda yake shine ya bayar da bashin shine yake cewa ka biya bashin da nake binka ka biya wani. Kaga ta saba da hawalar fiqh. To shi yasa ta zamanto kan cewa ake iya bada lada akai. Ladan da aka bayar ba riba bane tunda ba canji akai ba. Ba canji kai ba, amaliya ce ta wato hidima. Takyifin mas'alar shine zai sa ka gane a halaccinta. Saboda haka babu wani gubar, ba wani gurgubin sosa rai akan cewa wato akwai riba a cikinta, babu riba. Kuma wannan hanya ce da aka buɗe wa mutane na su samu aiki. Abinda ake cema financial inclusion, a shigar da mutane cikin tsarin kasuwanci mai sauki. Kuma ya buɗe wa mutane hanyoyin cin abinci. Mutane da dama yanzu sun samu aiki wanda za su. Saboda haka bai dace ba ka haramta ma mutane da abin da yake ba wadih ba, a bayyane yake ba. A bayyane yake wannan hidima ce. Kuma akwai kamar yadda nace akwai fatoyi watakila za a samu wani lokaci da za a yi cikakken bayani kan wannan.